tallantala balle da yace insha Allah kun tafi kenan balle da yace yan ƙari da ai kun tafi kenan balle da yace logo an tafi kenan balle da yace wurin ƙunshi kenan balle da yace tallantala balle da yace ganga butulci ai bai ba balle da yace amma bai ba balle da yace butulawa fanfanfan balle da yace waɗanda maza mi shi kenan balle da yace waɗanda maza mi muku kenan balle da yace hazamuhun sarki jallalla balle da yace hazamuhun sarki jallalla balle da yace insha Allah kun tafi kenan balle da yace tallantal balle da yace insha Allah kun tafi kenan Yusuf kofar mata ya ce zango furta in zo mo ya hau da katanga tsawar keta ya manta karan bana nan zanna ta mabudin wahala kwadai baya sabgata ashe hanka akai razzan ba dai in rufe ta idan ta yi tsami ta kwasu kowa ya jiya ta da baki na ni dai ga magana ta mu kwankwasa ne alƙibla a siyasar mu ko daɗi ko wahala ba mai jin kanmu domin man san shi ɗaya ne ke gishin mu dan Musa Rabi'u kwankwasa limamin mu ka sanya sahabi da sun gaza sai ko zaune balle ɗaya balle ɗaya balle ɗaya za su balle ɗaya za su tallantan shi kenan insha Allah abi da yau an tafi kenan sai duk zango mai wakar balle ɗaya kenan balle ɗaya ce tal balle ɗaya ce tal sun yi abin ya sha musu kai yan abi da insha Allah kun tafi kenan balle ɗaya ce tal wani abin ya sha muku kai yan abi da insha Allah kun tafi kenan balle da yace ya abin ya sama don sai cikin iko Allahu ka taimaki ba wannan balle da yace na tattara zance dan zango zan furta a cikin wakar nan balle da yace ya Allah ka iya mun dan annabi sarki na ilahu ka dafa mun balle da yace na yo ta karate balle da yace kauye har da birane balle da yace al'umma su hukunta ƴaƴan kaji masu butulci sai yanki balle da yace wani abin ya sha muku kai yan abi da insha Allah kun tafi kenan ya rabu salatinka kai yoshi ka kara shi a gunsa mafi sanka balle da yace manzan nan da ka aiko ɗana adinatu ɗan abdalla amininka balle da yace Allah sa alaye har ma da sahabbai masu biyayya gunka balle da yace ya Allah ka tsare ni balle da yace da butulcin zamani balle da yace sanin zaman Yusuf ne ko bar ma ta kanin almewa ka gani balle ɗaya ce ta wani abin ya sha muku kai yan abi da insha Allah kun tafi kenan balle da yace al'umma ta kanawa fatan alkhairi zan bugu a yan wannan balle da yace ya haƙuri da waɗancan ƴaƴan kajin masu butulcin shashin can balle da yace kayan na nan zai zo sai kun girba abin da kuka yi shuka ran nan balle da yace sai mun muku tumbar balle da yace daga AHZ kwanwar balle da yace sa'in na nan zai zo sai kun tafi insha Allah ko ba ku asu balle ɗaya ce ta wani abin ya sha muku kai yan abi da insha Allah kun tafi kenan balle da yace sai kun ɗauki adashin ɗaukar yi zube na butulci ko ba ku asu balle da yace domin mun gane ku sai mun muku wankin bargo ko ba su su balle da yace haki zai kama ku don kun ci amanar mu kanawa ba maso balle da yace Allah kawo ƙarshen balle da yace mutilawa shashin can balle da yace Allah domin mun zo kawo mana ƙarshen su ilawa ka watsa su balle da yace ta wani abin ya sha muku kai yan abi da insha Allah kun tafi kenan balle da yace yan ati daɗi yaya daɗin ya ci ko zumbale yayi halin ne balle da yace mai hali bai
mana wanne Falle ɗaya ce dan tal. kwali ne ke jan hula Falle ɗaya ce dan tal. kota ina sai kai shela Falle ɗaya ce tal. in faɗa ko in bari ne kalmar na da insha Allah ko ba kwaso falle ɗaya ce ta Kun yi abin ya sha muku kai, ‘yan abi da insha Allah kun tafi kenan. Falle ɗaya ce wai yanzu Kano fes ɗin kenan sara su kaya da awoya a maganar nan Falle ɗaya ce tal. mun ɗaula yi ɗoɗar dan sai ta Kano sai suka kauce haka su dan Falle ɗaya ce tal. al'umma na jinku na kallon ku ta'addancin da kuke din nan Falle ɗaya ce tal. sai kun ci da kantin kwal Falle ɗaya ce tal. balle ɗaya za a fital Falle ɗaya ce tal. sai kun gane kurin ku insha Allah har abada kun tafi kenan balle ɗaya ce ta Kun yi abin ya sha muku kai, ‘yan abi da insha Allah kun tafi kenan. Falle ɗaya ce tal. ba za a yi mun ka irin ba ni kuma in ɗau in saka ba a zan ba Falle ɗaya ce tal. ni ɗana amana ne haifaffen zango ba a zan yi butulci ba Falle ɗaya ce tal. hali ne na kanawa in an mana kai da ba za a biyo sharri ba Falle ɗaya ce a tal. wasu ko sun lalace Falle ɗaya ce tal. zuciyar ta gurɓace Falle ɗaya ce tal. ko ban ce uban ba na san kun gane karatun to shi kenan balle ɗaya ce ta Kun yi abin ya sha muku kai, ‘yan abi da insha Allah kun tafi kenan. Falle ɗaya ce tal. kura ta ci kura malam sai malam karya aikin boka ana sai dan gasken waje mu mazan fama dan Musa can zaki baka san tsoro ba ka take maza sun kasa wannan ba a waiwa dan zango ne bai waka a wani can ba na Yusuf kofar mata ba zan koyewa ba koga a gidan koga Yusuf jangwarzo dodon abi da kunci da tsokar har tozo a KMC kai ne jagora dan ka zo Yusuf jangwarzo Kun yi abin ya sha muku kai, ‘yan abi da insha Allah kun tafi kenan. Falle ɗaya ce tal. sun yi abin ya sha musu kai yan abi da insha Allah kun tafi kenan falle ɗaya ce ta Kun yi abin ya sha muku kai, ‘yan abi da insha Allah kun tafi kenan. falle ɗaya ce ta